Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. A yau a cikin shirin namu, za mu yi magana ne akan matsi, wanda mata suke magana a kullum a koda yaushe. Kafin mu shiga cikin shirin, muna gabatar muku da shafinmu na intanet mai suna Duniyar Ilimi. Wannan shafi yana kawo muku abubuwan da muke kawo muku a wannan channel ɗin, da ma abubuwa da dama waɗanda ba ma kawo muku su a wannan channel ɗin, amma a cikin rubutu. Kuma akwai magunguna da muke kawo muku waɗanda ba ma iya sa muku hotunansu a wannan channel ɗin. Idan kuka shiga wannan shafin namu, za ku ga hotunansu da kuma sauran shirye-shirye da muke kawowa a kullum. Ga link ɗin shafin nan na ajiye muku a ƙasan wannan bidiyo, ko kuma ku shiga Google ku rubuta Duniyar Ilimi da Labarai, ko kuma ku rubuta www.duniyar-ilimi.com. Kai tsaye za a ɗauke ku a kai ku wannan shafin namu domin karanta abubuwan da muke kawo muku yau da kullum. Da yawan mata da suka samu ciwon sanyi suka yi magani suka warke, za a so su yi abu guda biyu. Na farko, su yi maganin da zai matse musu jiki ya dawo gam, wato ya haɗe jikinsa, mutuncinsu ya dawo, mazajensu su ringa ganin ƙimarsu. Abu na biyu, ta yi maganin ni'imarta ta dawo. Ga abin da za ki yi don ki matse jikinki. Ki samu waɗannan abubuwan kamar haka. Na farko, ƙwallon mangwaro, wato na ciki, wannan ɗan ƙaramin, za ki shanya shi ya bushe, ki daka shi. Sai ki samu zuma mai kyau, ki kwaɓa da shi, ki yi matsi da shi. Idan kin sa shi, ki bar shi ya yi kamar awa 4 a gabanki. Sai ki samu kal tufa, ki zuba a cikin ruwan ɗumi, ki sa auduga ki ringa wankewa. In kin gama, sai ki samu garin bagaruwa, ki dafa ki zauna a ciki kamar na tsawon minti 20. Sai ki samu ruwan kankana kaɗan, ki tsane shi da auduga, ki sa a gaban naki, ya yi kamar minti 10 sai ki cire. Ana so ki yi waɗannan haɗin kafin ki yi aure, sannan idan bayan kin haihu, idan kina da ciwon sanyi. A daure a tura wannan bidiyon domin sauran mata su amfana.